baki marar daraja jaki na raina shirin carki inda dai ya nutse gunmu za ya zo neman dauki idan ya fito sai ya bata fuska ya yi tsaki ku ji rashin kunya wai namiji ake cewa bilki abun haushi yayi ado ya sanyo jan baki yana yawon tazubar akan titin garki salon magana zance mu yi shi da zaurance ni ba na son rance Allah ya lamunce ba mai yi mun kwace waka dai sana'a ce kuma baiwar Allah ce sanadin waka in ka gan mu su turshe muna harkokin mu sannu komai a wadace hakan ma ni'ima ce yardar Allah ce muna gunne man na kan mu ba mu wani kunce idan an rike gaskiya ba za a ji kunya ba shi ko duk mai tambaya ba zai bata hanya ba shi mai halin haƙuri ba zai yi nadama ba na ce mai saurin fushi ba zai iya mulki ba tabbas mun san dan halak ba zai yi mutunci ba matsonan mai tambaya ba zan rasa amsa ba idan baka daina ba ni ma ban fasa ba ba zan maka raddi ba in bar riƙe hujja ba ba zan yi ganara ba hali ban canza ba abinda ka shuka ya za a yi baka girbe ba Allah ka yi shi zai amsa take don Allah shi ka baka bai ma buri ba in kai masa kuskure ba zai iya yafe ba mu gyara hali al'ummar mu ko ba mu gyara ba maganar Allah ba za a fasa hisabi ba mu tsaftace harshen mu kunji ban faɗi aibu ba ya zama duk furucin mu bai saba shari'a ba ya halin magabatan mu ba za mu yi koyi ba ba su yi sakarci ba ba shashanci ba ba zaman ragwanci ba binciki tarihi su ba su yi sagarci ba mu kyauta wa iyaye don kaucewa hawaye don Allah mu kiyaye sun sha wahalar kula da mutum kan